Action. To jama'a assalamu alaikum. Sunana Babandi Tela. Ina kira ga dukkan masoyana da kuke kallon shirye-shiryen mu da ku shigo YouTube channel ina mai suna Babandi Kwana 90. Akwai abubuwa na nishadi. Wannan channel sabuwa ce. Kar ku manta muna da sabon series da muka yi kuma mun fara saka tallansa a channel da yawa. Har da Sarham TV. Insha Allah nan ma mun dora tallansa. Wannan YouTube channel mai suna Babandi Kwana 90 idan kun shiga kar ku manta ku danna mun subscribe. Za mu fara haska series din mu kwanan nan ba mu sa date ba amma za mu fara haskawa amma yanzu a ciki akwai abubuwa masu kyau da muke dorawa insha Allah ga Stephanie za ta muku bayani. Assalamu alaikum jama'a, kamar yadda kuka sani sunana Sarah Aloysius yar kabila. Muna mai kira gare ku da ku tururuwa ku je YouTube ku yi sacin channel din Babandi Kwana 90 TV. Akwai sabon shirinmu da za mu fara haska ba mu sa date ba mai suna tsohon banza. Daga jin sunan series din ma kun san za a yi bala'i. Je a yi danna subscribe, a yi sharing, a yi liking duk bidiyoyin da aka gani a channel din. Ku jira mu. Babandi Kwana 90 kuma kar ku manta akwai Sarham TV shi ma za mu fara haska sabon series ne 3 ga watan Disamba insha Allah wannan watan za mu ringa haska shi duk ranar Alhamis karfe 8 na dare. Wannan shiri ba cutarwa a ciki ba zagi ba cin mutunci abu ne na nishadi da muka yi kuma insha Allah za ku ji daɗin shirin nan. Sarham TV tashar Stephanie ce kar ku manta ku danna mana subscribe mun gode.